alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, yau ma na zo muku da wasu abubuwa guda biyu masu matuƙar muhimmanci a cikin wayar Android. Wa'annan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci, kada ka yi skipping ɗin bidiyon, ka tsaya ka kalla har ƙarshe domin kada ka tsallake wani abu wanda yake da muhimmanci. Dan uwa, idan yau ne ziyartar ka cikin wannan channel ɗinmu, kar ka manta da subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all da zarar mun ɗora wani sabon abu ya zo maka. Idan kuma dama kana cikin channel ɗin nan, to kar ka manta da danna mana like da share domin ‘yan uwa da kowa su samu damar kallon bidiyon nan. Mu je a fara bidiyo. Za mu nuna muku shine idan ka shiga cikin Chrome browser, za ka yi login ɗin YouTube ɗinka ko YouTube Studio ɗinka. Da ka sa youtube.com, direct zai kai ka ta YouTube application ne idan ka yi install ɗin shi a waya. Yawancin mutane suna yin on installing ɗin YouTube domin su samu damar login ɗin shi a Chrome browser, ko kuma YouTube Studio. In ka sa studio.youtube.com ka yi searching, za su kai ka YouTube Studio ne direct. Kai kuma kana so ne ka shiga cikin Chrome ka yi login ɗin shi domin ka sa desktop site, ka ga abubuwan da za ka yi customization ɗin shi a cikin channel ɗinka. Abubuwan nan suna da matsala domin ba a iya solving ɗin problem ɗin. Sai ya kasance sai mutum ya yi on install ɗin app ɗin na cikin salula tashi. Wannan hanyar da za mu nuna muku hanya ce simple, tana da sauƙi akan yadda ba sai ka yi install ɗin shi ba. Yana ciki, sannan kuma za ka yi login ɗin shi a cikin Chrome browser. Sai abu na biyu da za mu nuna muku shine yawancin mutane ba su san da cewa ana kwasar bayaninsu ba a cikin WhatsApp. Amma kuma abin da za mu nuna muku shine yadda za ka yi login ɗin WhatsApp ɗinka a cikin Chrome browser. Chrome browser ɗinka za ka ringa yin sending da receiving na message ɗin WhatsApp. Za ka ga komai a cikin Chrome browser ta desktop site, ta cikin yanayin computer kenan. A cikin Chrome browser za ka yi login ɗin WhatsApp ɗinka ka ringa yin abubuwa. Cikin wannan hanyar ake zaluntar mutane da yawa, ana ganin saƙonninsu ba sa iya ganewa. Amma abin da za mu nuna muku na farko shine yadda za ka yi solving ɗin problem ɗin nan na YouTube ko YouTube Studio idan za ka yi login ɗin shi a cikin Chrome browser. Mu je cikin Chrome browser domin mu nuna muku yadda ake yi. For example, idan ka shigo cikin nan Chrome browser ta buɗe mu kamar haka, gurin searching kamar haka. Misali, sai ka taɓa studio.youtube.com kamar haka. Kana taɓa go, direct zai kai ka cikin app ne. Wani ba zai nuno maka nan gurin get the app ɗin wannan ko continue to studio. Idan ya nuno maka haka, sai ka taɓa continue to studio. Kenan sai ya kawo maka nan studio na cikin Chrome browser. Domin ka ga yanayi na desktop site a Chrome browser, za ka taɓa wannan dot ɗin ne, sannan kuma sai ka zo ka taɓa nan desktop site idan baka yi ba. Mun yi bidiyo akan wannan abun, idan kana so za ka je ka leka cikin YouTube channel ɗinmu, za ka gani cikin jerin ɗin bidiyoyi. Bayan ka yi haka, kaga ya nuno maka desktop site, za ka yi nan gurin ka ga abubuwa ɗinka, ga dashboard, ga studio ɗinka, ga nan icon ɗinka na YouTube channel ɗinka, ga nan dai abubuwa nan, ga nan more videos ɗinka da kai, za ka ga komi da komi. Haka ake solving ɗin wannan problem ɗin. Idan ya nuno maka get the app, idan bai nuno ma ba, idan ka taɓa misali YouTube, za ka yi searching ɗin YouTube. Misali na YouTube ne, kada ka sa .com. Bayan ka yi haka searching ɗin YouTube kamar haka, idan ya nuno maka wannan wajen, bari mu maida ta mobile phone. Bayan ya nuno maka haka nan gurin, kana taɓawa yanzu kamar haka, ya kawo ka direct ne ta cikin application ɗinka na YouTube. Yanzu ya fita daga cikin Chrome browser, ya kawo maka application ɗinka na YouTube. To yanzu ya za ka buɗe YouTube a Chrome browser? Yanzu bari mu yi minimizing mu koma ciki. Za ka dawo nan gurin ne. Bayan ka yi haka, sai ka danne gurin ka yi haka. Bayan ka yi haka, sai ka yi open new tab. Bayan ka taɓa open new tab, sai ka zo nan inda ka yi new tab ɗin ka yi haka, sai ka zo sai ka taɓa wajen YouTube ɗin nan, wannan tab ɗin mai YouTube. Idan ka taɓa shi kamar haka, zai buɗe ma. Yanzu ga shi YouTube ya buɗe a cikin Chrome browser. Za ka iya yin searching ɗin wasu abubuwa, abubuwa za ka yi searching ɗinsu a cikin YouTube. Misali, bari mu yi searching ɗin wannan channel ɗin, bin did it. Cikin Chrome browser simple abubuwa za su yi maka sauƙi. Za ka yi ta yin abubuwan kana solving ɗin problem ɗinka, da abubuwan da za ka yi dai. Mun yi searching ɗin wannan abu. Za ka iya ganin abubuwa sosai akan cikin Chrome browser fiye da yanda yake a YouTube. Wasu matsalolin ba za ka iya solving ɗinsu ba. Kamar misali haka, ka shigo cikin nan, ka taɓa da 3 dot ɗin nan, na nan gurin 3 dot haka,
desktop site kamar haka. Bayan ka desktop za ga full information about YouTube channel. Za ka gansu faka-faka ga su nan kamar kana cikin kwamfuta. So yana loading ne, network na bashi da ƙarfi. Kun ga da ka san kana cikin kwamfuta haka zai nuno ma komi da komi ka ringa gani ɗaya bayan ɗaya. A nan gurin kana so ga nan inda aka yi listening na abubuwa da yawa sai ka leƙa su. Shi ne wannan bidiyon. Abu na biyu da za mu nuna muku shine yacce ake login ɗin WhatsApp a cikin Chrome browser. Sai mu je da farko za mu shiga mu nuna muku yacce idan ana yi satar bayananka na cikin WhatsApp za ka gane. Za ka shiga wannan WhatsApp, misali ka shiga cikin WhatsApp sai ka taɓa wannan three dot ɗin na nan gurin. Bayan ka taɓa su sai ka zo ka linked device. Bayan ka zo ka nan gurin za ku gani inda Linux ake yanzu kun gani Chrome browser kenan yanzu ana ɗaukan bayanai ta Chrome. Idan kana so ka hudda shi za ka taɓa kan Chrome ɗin nan sai ka taɓa wajen log out. Kaga shi login out ta fita kenan idan kai haka babu wanda yake kwasar bayananka. Yanzu sai mu je mu nuna muku yacce ake haɗa wannan abun a cikin Chrome browser. Za ka yi minimizing, za ka shiga cikin Chrome browser haka sai ka zo ka taɓa wajen search. Za ka sa web.whatsapp.com kamar haka ga shi a nan gurin web.whatsapp.com sai ka yi searching. Bayan ka yi searching kamar haka sai ka shigo nan desktop site, za ka yi ticking desktop site. Bayan ya nuno maka desktop site bari zai gama loading. Bayan ya gama loading zai nuno muku fuska kamar haka. A nan gurin za ka diba idan waya biyu ce a hannunka wanda za ka copy WhatsApp ɗinka ka kawo shi cikin wannan Chrome browser ɗin. Za ka shiga cikin linked device, for example bari mu zo cikin WhatsApp. Bayan ka zo linked device sai ka taɓa wannan linked device ɗin. Idan ka shiga cikin linked device ɗin sai ka taɓa OK. Bayan ka taɓa OK zai nuno maka wannan QR code ɗin. Idan ya nuno maka wannan QR code scanner ɗin za ka yi scanning ɗin wancan QR code ɗin ne daga cikin ɗayar wacce wayar. Idan kai haka zai yi login. Idan kuma waya ɗaya ce za ka yi login ɗin WhatsApp ɗinka to Chrome browser za ka zo kan nan gurin ka sa inda aka sa login with phone number sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa login with phone number a nan gurin sai ka yi so ka saka ka zaɓi ainihin ƙasar da kake a nan gurin za ka zaɓa ainihin ƙasar da kake. Bayan ka zaɓa sai ka zo ka saka lambar wayar taka a nan gurin. Misali bari in saka lambar wayata. Bayan ka yi haka sai ka taɓa next. Bayan ka taɓa next abinda zai nuno maka fuska kamar haka. Sai ka duba wannan code ɗin su za ka je ka can ka yi linking ɗinsu a cikin WhatsApp ɗin wancan kenan na WhatsApp ɗin naka. In a wata waya ne ma za ka iya yin haka ta wannan step ɗin. Za ka shigo cikin WhatsApp ɗin kamar haka sai ka zo ka taɓa link device ɗin nan. Bayan ka taɓa link device ɗin za ka yi shiga nan inda kai ka sa link with phone number instead. Bayan ka yi haka sai ka zo code ɗin nan sai ka leƙa. Misali na 482L 482 sai ka yi L. Example bari mu ɗauko ɗayan K4NL K4NL. Yanzu ga shi nan yana yin processing, yana yin login. Idan ya gama zai mana login ɗin ga WhatsApp ɗinmu direct ta nan gurin. Za mu iya tura message sannan kuma mu zo mu leƙa cikin WhatsApp ku gan shi kuma za mu iya receiving ɗin dukkan wani saƙo ta cikin nan gurin. Za mu ringa yin amfani da wannan Chrome browser. Yawwa kun ga nan Google Chrome ta bayyana nan gurin is active. Bari mu koma cikin Chrome browser domin ku ga abin da ya faru. Za ku ga abin da ya faru idan muka koma cikin Chrome browser. Yawwa kun ga yanzu abin da ya faru ga WhatsApp ɗinmu nan gurin kamar haka. A nan gurin kun ga WhatsApp ya bayyana kamar yadda kuke gani haka. Nan gurin still ga saƙo 5, 6, 1, 2 nan gurin. To zan iya buɗewa domin in ga kowane irin saƙo. Misali bari in shiga wannan. Idan ka taɓa nan gurin nan list ɗin mutanenka ne, nan kuma yanayin saƙonni. Ga nan saƙonni nan gurin sun shigo sosai haka. Misali bari in dawo in shiga cikin wannan shi ma. Idan na taɓa nan gurin
shi ma wannan saƙon shi zai zo mun kamar haka. Yana yin loading ɗin saƙunan da suke ciki kenan, saƙon da suke ciki nan gurin zan iya playing ma don in saurara. Duk kana jin shi haka wannan saƙonnin. Kuma zan iya tura da misali bari in yi type ɗin a nan gurin in sa barka, barka kamar haka. Irin na still da irin na WhatsApp da ake yi. Gashi bayan na tura kamar haka barka. A nan gurin idan kuna so ku tabbatar wannan WhatsApp ɗin na cikin wannan ne gashi barka kuma sannan sai ku kula da profile ɗin wannan wanda na turo ɗin. Kun ga hoton shi nan gurin? Kenan you gashi sunan shi nan gurin sai ku dawo cikin WhatsApp ɗin sai ku leƙa. Misali idan muka dawo cikin nan WhatsApp bari mu yi baya. Bayan kun yi haka mai you ɗin nan gashi za ku ga saƙon ƙarshe da na tura shi ne barka. Wannan haka ake login. Kun gani the same abubuwa misali bari in sake rubuta wani abu a nan gurin misali hello. Idan na yi sending haka yanzu za mu je mu again mu leƙa Chrome simple short za ku gani hello ya zo shi nan gurin. Idan kuka zo kuka leƙa cikin Chrome ma hello gashi nan ya bayyana a nan gurin ƙasa. To haka ake login ɗin Chrome browser. Kuma dama mun nuna muku yadda za ka iya cirewa. Sai dai abu na gaba da za ku sani a nan gurin shine a wannan list ɗin kun ga babu Meta AI a nan gurin. To idan kuna so muku bidiyo yadda za a shiga Meta AI a cikin WhatsApp na Chrome browser zai yi muku bidiyo a kan shi idan kuna so haka. Kuma dama mun nuna muku yadda ake login out na wannan Chrome browser ɗin da take wannan. Kowane ne ma ya yi kutse a cikin wannan ɗinka shine muka ce 3 dot sai ka shigo cikin linked devices bayan ka shigo za ka taɓa nan gurin sai ka taɓa log out shikenan. Kuma za ka iya ganin lokaci kaza da aka fara kwasar bayananka insha Allah haka ake yi. Gashi ƙarfe kaza last za ka ga abubuwa sai ka taɓa log out ka shikenan. Mun gode idan kun ji daɗin bidiyoyi kan nan sai ku mana subscribe sannan ku yi like sannan ku yi share domin 'yan uwa da kowa ya samu ya amfana. Mun gode mu ji ku a bidiyo na gaba.